Yawwa. Ka fara kenan. Za mu kira ka daga baya. Kowa da kowa ga mu na sikirin wannan. Ya ji ana yi maganar abun Akwai nan. hula. Wani rol ne zan dauka? Kai na aboki za ka fito a matsayin abokina. Kai Sagir a matsayin dan gwari. Kai dan Asku Sagir. zai fito a matsayin ustaz. Ka gwada mana zancen an gwari muke. Za ka iya ka. Za ka iya ko ba za ka iya ba. In ba za ka iya Kar ba. mu zo muna abun nan muna wani. Bi ma'ana Kai kuma ga sun naka na ustaz. ana Rike suna ka na tukuna. ustazanci. A biya ya timbe ka tukuna mu ne da na timbe. Allah sai ci dole a ci. Ga naka asku. Kari ce da ciwo. Yanzu ka karanta sun naka. ainihin kiran nisa. A daka ta dalla. Ya nisa. Ya Maryam akhi. Allah sai ci malanci na. An ban mu Taron ta aiki. iya kanta iya jiran ta Allah kar ka An bata ban mana mu lokaci. me jidin mu alekanta ana ban mu aiki. Dole zami aiki a kan ni duniya na ce gwamnati. Za ta samu Kasin mu dole bacin mu ala bai saba Sabali ya ja. Kai ba bacin alade bane. Za ki samu dawowa su. Kana da lidi aladi ne. Alade ba ai ya haramta. Allah sai ci. Haddi kana kullu sanuwa ala kafa ne da shi. Sani Allah kafa hudu ne. Kafa hudu shi ma alade kafa hudu ne da shi. To sai Ana da bacci shi mana haushi ne dai kana ji ala na man ku bai da mugu. Kai.